بسم الله الرحمن الرحيم. Banda ana ba mu labarin tarihin musulunci a wurin nan ya kai sama da shekara nawa malam? Sama da Shekara 100 zangon Hausawa da aka fashi a nan. Iyayenmu Hausawa sun taho daga Katsina, Zamfara, Sokoto, Nijar sun kawo musulunci wurin nan. Yanzu wannan wata coci ne babba, an ce ita kanta ta kai kusan shekara 100 da ginawa. Shekara 120 wannan coci 120, ku duba yadda aka kula da ita. Yanzu mu muna da wani masallaci da muke kulawa da shi haka, wannan kalubale ne gare mu. Amma ga malam liman nan ka mana bayani ita wannan wurin da muka zo mai ina ne ba? ta ainihin wannan filin da muke muna gaban gidan da ake bautan maciji wanda ake kira dangbehwe, mana wurin bautan macizai. Sannan ga wani babban coci nan da ke kallon wurin bautan macizai, shi ma coci ne da yake an gina shi tun zamanin da nasaru ke shigowa suke kama bayi suke wucewa da su kasashensu. To su nasarun su suka gina wannan coci. Wannan cocin takdir da ya haura shekara 120 zuwa 25, dan tun farkon hawan yayi wani suka yi anniversary na shekara 105. Daga yanzu a takaice muna da ya kai wajen shekara 120 ko 25. To bayan haka wannan gidan bautan macizan ma shi ya mafi haka jima'a, dan ainihin su suka ba mu nasarun inda wannan filin da suka gina cocin. Amma insha Allah za mu shiga daga ciki, akwai jagorori da za su ba mu cikakken tarihi na wannan gidan bautan macizan insha Allah. Yanzu yan uwana, idan kuna tare da mu a kullum irin wannan bayanai muna yin su ne ba don komai saboda yan uwa su daɗa fahimtar ni'imar musulunci da kuma irin kokarin da iyamu da kakanninmu suka yi a da. Su ba tarin ilimi ne suka tara ba, ina so mutane su gane, ba tarin ilimi suka tara ba, amma kishin addinin. Yanzu yawancinsu musulmin nan wannan gari na Wida a jihar Benin, mutanen Katsina ne, mutanen Sokoto, mutanen Kano, mutanen Daura, mutanen Nijar, musulmi Maiduguri suka tsallako suka taho da niyan kasuwanci ko mu'amaloli, amma suka rike musuluncinsu ba wai don su a matsayin manyan malamai ba. Yanzu wannan wurin shekaru sama da 120 da wani abu, wannan cocin nan ne wannan nasara wato turawa suke ɗebo bayi daga nan suke ɗora su a ruwa a tafi da su ƙasashen turai. Don haka kuma suka zo mutanen garin addinin su bautan macizai suka ba su wuri suka kafa. Yanzu za mu shiga wurin da za ga mutane suke bauta maciji don musulmi su gane cewa muna cikin ni'imar Allah. Maciji a bauta maciji. So yanzu za mu karasa insha Allah, malliman mu je gaba insha Allah. Abun lura shine mai ya yake kira ga nan bautan macizai ake yi, nan kuma wai coci suna bautan Allah nasu. To ka gani abun ya zo kamar ta'arudu kenan. Nan ana batun Allah, nan kuma ana batun maciji ana bauta ma. Kun gan cewa wani ni'ima ne wanda mu musulunci Allah ya bamu, wanda yake za mu diga gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Sai za mu dan karasa insha Allah ta'ala. Wannan gidan da za mu shiga shine rake, wato nan wannan kayata shi da aka yi duk maciji ake bautawa malam. Masha Allah. Wato abin luran anan shine yan uwana mu gane ni'imar musulunci. Idan kai har Allah ya maka ni'ima ka samu annabi sallallahu alaihi wa sallama, shari'ar musulunci, qur'ani yana tare da kai, kana wasa da shi, mutum baya kula da sallah, baya kula da addini. To yau ga wasu nan su masifar da suka fada cikin su maciji ma suke bautawa, maciji. Kuma a wannan gari na Wida nan ne ake gaya mana faɗin Allah ta'ala, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Akwai mutanen da suke auren matan ubansu idan ya mutu, duka mun gani, duk an gaya mana. Sannun ku? Oh no, Hausa English no? No Hausa, Hausa kaza. Kadan. To sannun ku, mu zo mu kalla. Yawa, masha Allah.
yanzu misali kaɗan daga cikin wannan ga mu mun zo gurin waɗannan bayan Allah, mun zo mu kawo su yara za su yi mana bayani. Da Hausa za su yi bayani ne ko da me? Da English ne ko? To waye zai bayani? Ok, to muna ji. Alors, je vous souhaite la bienvenue. Je vous souhaite la bienvenue. Mon nom c'est Alex Damassor, ici vous êtes au temple de Python. Sonanchi Alex, mona nan wurin bautan macizai. Le temple de Python, c'est un temple qui existe depuis le XIIIe siècle. Wanga wurin tana nan tun sama da kusan shekara 300. Au départ, c'était une grande forêt. Ce sont nos ancêtres. Da wani babban daji ne a nan ga. Nos aïeux qui ont cédé l'espace sur laquelle se trouve la grande basilique en face de nous. Kakannin su suka ba nasaru fili da suka gina cocin su. C'est la preuve que le vaudou est tolérant, accepte que d'autres religions cohabitent à côté d'elle. Wannan shi ke nuna cewa su suna da tausayi, suna da haɗin kai ga sauran addinan, yasa suka iya su ba su fili har su gina cocin su. On parle d'une cohabitation pacifique des deux religions. Wai wannan na nuna cewa duka ana tafiya tare ba tare da faɗa ba. Dehors au parking, vous avez un baobab qui a plus de 600 ans. Akwai wani itace can gaba wanda yake ta kai itacin kuka kenan, ta kai shekara 600. C'est un arbre sacré et autour vous avez des linges, c'est le symbole de sa sacralisation. Da muka kare mun fita waje so mu duba wurin itacen akwai wasu abubuwa da ke nuna shi itacen ana iya abauta mashi. C'est la preuve que le vaudou est basé sur l'eau, l'air, le feu et la terre. C'est une spiritualité. Wai wannan gunkin nasu vodun su wanda suke bauta ma shi ke nuna cewa ana iya bauta mashi a sama, a cikin ruwa, kuma yayi amfani da nono da sauransu. Le python est vénéré parce que ça protégeait les récoltes du royaume. Le python est vénéré parce que ça protégeait les récoltes du royaume et ça repoussait les attaques et les invasions des rois d'Abomey. Wai abin da ya sa suke bauta ma macizan nan domin yana kare su ga duk wani farmaki da za a kawo musu daga waje. À côté là, vous avez un arbre sacré qui a plus de 400 ans. Wai mun ga lekel labar. Sara wanga itacen da kuke gani wai ta kai shekara 400. Wannan? C'est l'iroko. Mort ou vivant, ça reste sacré chez nous. Wai ta mutu dai amma duk da haka su wurin su abu ne da suke bautawa. Wannan bautar da ake yi. Nous ne formulons pas de vœux négatifs, c'est des vœux positifs. A nan wai in za a roki wani abu mai kyau ake roka ba roka mugun abu a wurin su a bakin su. Il faut se déchausser, rester en contact avec la terre, toucher le fond de l'arbre avec la main gauche. Wai idan za a yi roko, idan su din za su roki abin da suke so, she sun cire takalmi kuma su kusa da itacen su taba sannan kuma su roki abin da suke so. Idan suka kare abin da kake da shi she ka ba itaciyan. In minute is to jama'a dan kada mu cika ku da labari da yawa, kamar da ake bayani yanzu na so mutane su gani tukunna mu gane, ina so mu yi bayani akan ni'imar musulunci. Mun gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi na kwarai kuma ya ba mu addini mu bauta. Malam ka koma can haka. Yawwa, babban abin lura shine yanzu ku lura da wannan. Kun ga wannan gunki ne malam. Yanzu kun ga wannan fa Allah ne, wani ne yake bauta masa. Yanzu wannan kun ga wannan gunki ne, kun ga wannan shi ma kun gan shi nan gunki ne. Abun mamaki wai bauta masa ake. Wannan shi ma gunki ne, shi ma bauta masa ake. Wannan bishiyar da shi ya mana bayani, wannan shi ma'aikaci ne a gidan, wai wannan bishiyar yanzu ta fi shekara 400 shekara 400 wannan bishiyar ga ta nan, amma abin mamaki yanzu bauta mata ake yi. Kuma suna zuwa su roƙe ta duk abu na alheri wai suke roƙa a nan. Kun ga duk abin da alƙur'ani ya yi bayani
akan in tad'uhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Abinda Allah tabaraka ta'ala yake ta bayani gashi ne yanzu kun ganshi, ashe har yanzu akwai shi. Yanzu gashi wannan mutumin shi yana cikin masu bautan wannan gashi a kasar Benin ne, a nan Kotono Wida muka zo muka same shi. Da haka abinda Qur'ani ya faɗa gaskiya ne, musulmi ku gode wa ni'imar musulunci. Kuma su fa suna alfahari ne da wannan abin da suke suna alfahari. Kamar yadda na gaya muku a nan garin yanzu ake ba mu labari, abinda Qur'ani yake ba da labari, kada ku auri matan iyayenku. A nan garin malaliman yake gaya mana har yanzu akwai wanda idan ubansa ya mutu yana auren matan baban shi, a yanzu din akwai su. So muna fatan Allah ƙara mana son imani, Allah kuma ya sa su masu musulunta su gane addini. Gashi dai ba musulmi bane amma sun karɓe mu hannu biyu kuma suna ta mana bayani, mu ma kuma muna ta musu namu bayani. Yanzu za mu ƙarasa nan gaba inda za mu je mu tarar da wai macizai ne, ba ma wai ba zan ce muku, wannan gurin da kuka gani gidan bautan maciji kenan, macizai ake bauta a wannan wuri. To bari mu ji me bayanin da zai yi. Malam bismillah, sai ka. Alors là c'est la case la plus sacrée du temple. Nan ga wai gida ne mukaddasa a wurin su sosai. À l'intérieur, nous avons l'autel de la divinité Python. A ciki akwai inda shi ainihin gunkin abin gan macizan inda ake sa su. C'est derrière l'autel est incarné l'esprit du Python royal. A bayan wannan inda yake kwana nan ne ainihin shirkin yake. Quand vous n'êtes pas adepte, vous ne rentrez pas à l'intérieur. Wanda bai cikin su bai iya shiga ciki. Les adeptes peuvent y aller mais pas avec les chaussures. Wanda kuma ya zamana yana cikin su idan zai shiga dole shi ya cire takalminsa. La porte est ouverte aujourd'hui parce que c'est un jour du marché. Les jours du marché sont des jours favorables où nous pouvons rentrer à l'intérieur, demander tout ce que nous voulons à la divinité. Wai an ba kofan bude domin yau ranan kasuwa ce. Kuma ranan kasuwa idan ka roki abu a wurin su Allahn su na basu, shi gunkin nasu na basu, shi yasa aka bude shi. Pas de choses négatives, sinon le malheur peut se retourner contre vous. Wai dole idan suka zo za su roki abu mai kyau, idan suka roki mugu zai dawo a kansu. Quand vous n'êtes pas adepte, vous pouvez rester en face pour prier la divinité, demander ce que vous voulez. Wanda bai zamana yana cikin su ba shi ya zauna waje, in yana so ya roki abun da zai roka kuma Allah nasu ya bashi. 92, on a restauré le bâtiment avec les piliers en béton, les poutres de ciment et la toiture. Sinon, elle date de 1717. C'est l'original qui est à l'intérieur. 1717. 17. An gina wanga abun yanzu ya zama 1717. 1717. Shikenan. Shekara 1000? To wannan ma wani abun bautan nasu ne da suke bauta. Kun ga dai daga gurin yake, kun gan shi da duhu da wasu kwarkore da wasu abuwa. Wai wannan abun yanzu ya kai kusan shekara 1000 da nawa? 1700. Wai amma ginin an gina shi yanzu